Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Ina fata kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai taken darussan rayuwa kashi na 10. Darussan rayuwa dai in ba a manta ba shiri ne wanda yake kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da darussa waɗanda za su amfane mu a cikin rayuwarmu. Kuma kamar kullum, ni Jamil Abdulrahman wanda aka fi sani da Haiman Raees ne ke gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin kamfanin Raees Studios. Labarinmu na yau dai takensa shine Kangararrun awaki. Wata rana wasu awaki guda biyu suka gamu akan wata gada wacce ta haɗa hanyar da suke kai. Bayan sun haɗu sai kowace ta tsaya tana kallon ɗayan. Can sai ɗayan ta ce, ban waje in wuce. Ita kuma ɗayar sai ta amsa mata da cewa, ina sai dai ke ki bani waje in fara wucewa tukun. Nan dai suka fara cacar baki har abin ya kai su ga rigima. A garin haka ne suka faɗa ƙasan gadar duka suka mutu. Bayan wasu 'yan kwanaki da yin haka, sai wasu awakin suka sake gamuwa a daidai wannan gadar. Amma da yake su masu wayo ne, sai suka matsa wa juna kowa ya wuce aka zauna lafiya ba tare da an yi rigima ba. Darasin labari. Maganin kar a yi, kada a fara. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, kuma durƙusawa wada ba gazawa ba ne. Ya ku 'yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Ni ne ɗan uwanku Jamil Abdulrahman Haiman Raees a cikin gwagwarmayar canji. Mu huta lafiya. Ku danna like a channel ɗin Raees Studios, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.